a kodayaushe a cikin shirin na bakin ganga, da fatan za ku yi mana aikin gafara ba mu fara shirin a daidai lokacin da ya kamata ba, to dama ita rayuwa ta kasance a haka. Naku har kullum Muhammad Salisu Jauro, wato gwamnati a cikin shirin na bakin ganga, kuma shirin bakin ganga a kodayaushe kan zauna tare da wakilinku wato dan kasa a cikin shirin na bakin ganga. Dan kasa barkan ka da warhaka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sana Awwal Aliyu dan kasa a cikin shirin bakin ganga. Barkamu da sake saduwa da mu a cikin wannan mai dimbin cikin wannan shirin mai dimbin tara albarka. Shirin bakin ganga ni a cikin nishadi kamar duk ranar Lahadi ka tara 10:30 cas yawwa zuwa karfe 11 za ka ga dan kasa za kuma ga gwamnati a cikin shirin bakin. Wannan haka yake. To dan kasa gashi yau dai muna da wasiƙunni kawai zamu dan karanto su tunda ba mu fara shirin da wuri ba. Duk wani fashin baki da wani abubuwa to don ya insha Allah lokaci ya ba mu dama zamu yi, tunda ka san na dan yi tafiya kwana biyu. To kuma ina ganin zan ƙara yin wata tafiyar ma. Insha Allah a matsayina na gwamnati, to amma bana so in yi tafiyar ba tare da 'yan ƙasa ta sun wato faɗi abubuwan da ke damun su da matsalolinsu da kuma abubuwan da na burge su a cikin tafiyar ta ba. Yawwa ka san ba za ka rasa wanda ka burge ba za ka rasa kuma wanda ka tafiyawa. To wannan wannan kuma wai me sai ta ma shi kwallo da kai tafiyawa. Kai me haka da kai dan ƙasa ba na san irin wannan. To lambar dai bata canza salo ba, 0703 sai kuma 09 sai 8 007 0703 sai lambar da ku tura mana sako a cikin shirin na bakin ganga a sai ta kalamai a iya furici a iya rubutu yadda za mu karanta sakonninku. Dan kasa to bari mu fara karanta sakonnin su, amma kuma da Allah a rinka kokari ana rubuta suna da kuma cikakken adireshi saboda mu san kuma da wa muke magana da ita. Gwamnati tana so ta rinka magana da mutumin da ta sani ne, in ma tallafi ke nema ko kuma taimako to za ta iya masa. Wannan haka yake. Wannan ce fatan alkhairi, muna tare da ku a koda yaushe, muna muku fatan kasancewa cikin koshin lafiya daga maman dan baba tudun wadar Kaduna. To kaji maman dan baba, muna godiya. Yawwa muna godiya, dan kasa na godiya, gwamnati ma tana godiya. Yawwa sai wannan kuma yace salam, sunana wato mace ce, sunana Fatima Karaye, ina muku fatan alkhairi, Allah ya tashe ku lafiya, amin summa amin. Sako daga Fatima Karaye, jihar Kano kenan. Yawwa to mu ma muna godiya, gwamnati tana godiya. Sai wanda ce daga Sani Sama'ila Kakangi. To Sani Sama'ila Kakangi, kai ma mun gode da wasiƙar ka. Sai wannan kuma na gaba ya ce salam, ne dai kuka na hanyar mu ta yammacin birnin Gwari, wato wanda ta hada daga Kakangi da Randagi. Kaji wani gari Randagi. Wato kukan shi kenan. To da fatan gwamnati za ta duba wannan hanya ta yi musu abin da suke bukata. Randagi? To kai kasar Randagin ai. To mu da ba gwarawa ba. To kaga dai bai dai rubuta sunansa ba mu san wane ne ba. To yi muke cewa a rika kokari ana rubuta suna saboda gwamnati ta tabbatar da abun, saboda ko da aikin za ta yi ta ga za ta ji daɗin tuntuɓa. Yawwa salam, ni dai kuka na yawwa to shi ne da so biye turo wasiƙar tasa. To ko ba a karanta ba. To dama wani lokaci mukan ci idan ma ka ji tura wasiƙar ka ji ba a karanta ba, to za ka iya tarawa mako mai zuwa. Yawwa to da fatan za a ci gaba da sambaɗo mana wasiƙu. Sai wannan salam, ni kira na ga gwamnati dan Allah su rinka dubawa su sani fa duk abin da suka aikata to rana gobe kiyama Allah zai tambaye su akan ayyukan da suka yi wa 'yan ƙasa, wato da kuma alƙawarkan da suka ɗauka, to sun ƙoƙari suna cika. Dan muku cika alƙawarkan da kuka ɗauka ma 'yan ƙasa ba, to Allah ba yana ne ya sanar da ku zai kuma abin nan. To kiran da nake ma gwamnati kenan, sako daga Abu Sufi Makerar Rigasa Kaduna. Sufin ne kuma fa yayi fa magana. Ai bayani ka san me nake ba? Ai sai kawai yana kana karanta amma kai kana shi kallo.
ban gane ne kake kallo ba a matsayina na a gwamnati matsayinka na gwamnati ai kai ne ke tausayawa. a dole ka tausaya mu ni ma kai na tausayin kaina fa saboda gaskiyan magana ko akwai alƙawarkan da na ɗauka to kuma daga baya sai na ga alƙawarkan kuma ba za su yi ba. to shi yasa ban za ka ɗauki alƙawari malam Ka duba ka sai ka duba ka sai ta ga wanne za ka iya wani ka gaya wa mutane gaskiya. Ta gaskiya ɗaya ce. wannan haka Ko mutum baya san ta in ka faɗa mata to a kwana a tashi zai gane gaskiya shi. wannan haka yake Amma bai zuba ba abun ka ɗauki abubuwa da yawa ka jibga kanka ka zo ba wan ba duniya ba kiyamas.